Ni ne naku Shamsu Suleiman wanda kuka fi sani da Shamsuddin Wamanga. A yau ina tare da babban baƙona kuma abokina Alhaji D. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji D a gabatar mana da Sunana Muhammad Buhari Garba wanda duniya ta fi sani da Alhaji D Yarabawa. Wow. Alhaji D Yarabawa. Yarabawa. Akwai wasu tambayoyi da nake so na ma wanda masoyanka da abokanka za su so su ɗan ji jawabi a kai. Tambaya na farko, Alhaji D kai ɗan wani gari ne? Ni ɗan jihar Katsina ne, amma haifaffen Kano ne. Ok. A jihar Katsina a wani local government? A Kankara local government nake. Ok, to tsakanin Kano da Katsina a wani gari ne ka fi rayuwa? Gaskiya na fi rayuwa a Katsina. Asali ma a Katsina na taso, a nan na girma, ne makaranta da sauransu duka. Ok, amma ka dai yi zama a Kano? Kano ina dan zuwa ne in ziyarci mahaifina da yan uwa kuma da abokan arzika da ƙanne da dangi, saboda dangi suna can, nan ma Katsina akwai dangi na, amma na fi rayuwa a Katsina. To yayi kyau. Yanzu tambaya na gaba shine wani sana'a kake yi a Sajidi? Sana'a nawa a gida ko a nan inda nake rayuwa yanzu? To a nan inda kake rayuwa wani sana'a kake? Sana'a na muna kamfanin magani ne. Wannan traditional medicine shine sana'a na. To jama'a masu kallon mu, Alhaji D yana sana'an sai da magani a ƙarƙashin kamfanin wani mai gidansu. So idan ka san kana da buƙatar magani akan wani ciwo da yake damun ka, za ka iya tuntuɓar Alhaji D. So tambaya na gaba shine yanzu tsakanin Kano da Katsina da nan Abuja, a ina ne ka fi zama sosai? Still now ko da abin da ya wuce a baya? Gari ukun nan. Shine na ce still now ko kuma wanda ya wuce a baya? A yanzu. A yanzu gaskiya na fi rayuwa cikin garin Abuja. Saboda nan nake harkokina na kasuwanci da wasu abubuwa. Na mafi daɗewa dai gaskiya ana. To shi kenan, yanzu ba tare da na ɓata ma lokaci ba, akwai wani mukami da kake tare da shi, wani title da na matasa da abokanka da 'yan uwanka suka shaida. Za mu so ka ɗan ba mu labari wani matsayi ne wannan, kuma wani mataki ake bi kafin a samu wannan matsayi? Shi dai mukami wanda na samu, ko in ce ta kujera, ko in ce matsayi wanda na samu wanda aka bani, kujera ce ta president. Kafin a same ta akan bi matakai na zaɓe da kuma cancanta ta yawan mutane kuma da yawan al'umma wanda shi supporting ɗinka. Ma'ana sai ka kai ka gawarta, ko kuma ka kai wani matsayi da mutane za su san ka, ka yi popularity a gari, sannan kake samun wannan matsayi. So matsayin shine president? President ne na matasa, na matasan ƙungiyoyi wanda suke a can Kankara. Shi ne aka haɗe aka mai da shi Kankarawan family. Har yanzu matsayin yana kanka? A yanzu matsayi na a kaina. To Mr. President. Mr. President. So masoya masu kallon mu, Alhaji D dai asalin shi mutumin Katsina ne. Current. Amma ya yi zama a Kano, a yanzu kuma yana zama a garin Abuja saboda kasuwancin su na sai da magunguna. So a garin su a nan local government ɗinsu yana da mukami na president na matasa. Wanda abokan shi ne suka zaɓe shi, suka ba shi wannan matsayin saboda ya cancanta. Shaka ne. So insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kana da iyali ne? Bana da iyali. Ok. Ban kai matakin da zan yi aure ba ne. Ba dai. Ga kanan da gemu zuwa. So ai gemu ba shine shi. So baka da aure? Bana da aure kata. Batu na 'yan mata fa? Akwai da za a tambayar na gida. To shi kenan. Wace yarinya ce kake soyayya da ita yanzu, wacce kake sa ran insha Allah za ka aure ta? Za ka yi faɗa mana sunanta? Ina soyayya dai. Ok. Amma ba za ka yi faɗa mana sunanta? Gaskiya sunanta zai yi wuya a ji shi a bainan nasi. So na fahimci haka. Jama'a masu kallon mu, Alhaji D yana da account na TikTok. So shi TikTok influencer ne. Idan kuka yi sacin wani suna ne kake amfani da? Alhaji D. Alhaji D. Idan kuka yi sacin Alhaji D.
Alhaji D Yoruba. Insha Allah za ku ga bidiyoyin shi na entertainment yana kayatar da masoyan shi masu kallon shi, kuma idan baka taba ganin bidiyon shi ba za ka iya sacin, za ka gani yana nan a TikTok. So yanzu Alhaji D akwai wasu shawarwari da nake so me yi jawabi akai. Za ka iya ba matasa wasu shawara akan rayuwa akan matasa.